Hey, mana. Voice of ABJ. Hey, fire. The game changer is here. Let's have a little bit of Allah. Allah ne ya so haka godiya da Allah ubangiji shine mai min arziki addu'a na da salati na sune masu kare ni makiya kariya kuke hassala kariya kuke dan gulma kariya kuke babo ka ba malami Allah ne mai kare ni Allah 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 kungore ka sa ne mun sun gode Allah Allah, kungore, Allah, kungore, Alhamdulillah for the losing, Alhamdulillah for the gain, Alhamdulillah for the, Alhamdulillah for the fame. Allah ya ce sai an yi da ni da cutuka na yi ban magani ga shi yanzu babu mai tsaye da ni makiyana na da suna kai da ni idan Allah ya suka to makiyan ka fa dole sai sanya a hankali idan aka yi ka fa ba su ci ba dole kai fa sai an baka cokali idan na yi sai sun jira na gama a ga shi ba sa mun adama idan na so in na gama an kuma daɗin zama da ni ba sa da yunwa ga shi na zamo ajibuta ina tuka mota haƙina ne ni ba na karta ta banu lakanci in karta Allah, kungore, kasa ne mun sun gode. Allah, kungore, suna ga yi muku na mun gode. Allah, kungore, madiya mu sake su sun gode. Allah, kungore, mun sa zamanin su ya shure. Alhamdulillah for the losing, alhamdulillah for the gain, alhamdulillah for the, alhamdulillah for the fail. Allah, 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 Allah. Don't stop, pick the pen, scribble more, just don't quit. That certain voice that makes me want to do more, dream more, and hope for more. Over the years now, there's two voices. Voice of Maharaj has been my motivation, and voice of Abdullah has been my inspiration. And all I've got to say is, Alhamdulillah.